abinda mutane suke ta wanda makiya suke ta rurutawa cewa ina da ma'amala da harkar miyagun kwayoyi ko kuma an bani wani kuɗi na cin hanci ko kuma wani lada. To Allah cikin ikonsa, bayan zazzafan bincike da hukumomin tsaro na farin kaya, DSS, police da su NDLA sun tabbatar da babu wani abu makamancin haka, kuma ina neman afuwar duk wani masoyi na da ya shiga cikin tashin hankali ta sanadiyar wannan ibtila'i. Kuma ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano a kowane lokaci, a kowace gaba, ina tare da wannan gwamnati gurin mara mata baya da yaƙi da take yi da kayan maye a jihar Kano. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Assalamu alaikum jama'a, al'ummar jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya. Na zaɓi ne wannan bidiyo ne domin na isar da saƙona ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, bisa yanayi da muka tsinci kanmu na rashin jin daɗi da wannan ibtila'i da ya afka man na belin wannan bawan Allah da ake tuhuma da laifin kawo miyagun ƙwayoyi, wanda Allah cikin ikonsa a wannan dare, a wannan rana ta 5 ga watan August, kwamiti na bincike da mai girma gwamnan jihar Kano ya kafa ya tabbatar da cewa wannan abu mun yi shi ne da zuciya ɗaya, da zuciya mai kyau. Mun yi shi ne da tunanin cewa mutanen da suka zo mana da wannan neman alfarma mutane ne waɗanda ba za su kawo mana abin da zai taɓa mutuncinmu, ya taɓa zuciyoyin al'ummanmu na jihar Kano ba, da gwamnatinmu mai albarka wadda muka bi dare, muka bi rana, muka shiga lungu da saƙo na jihar Kano domin tabbatar da ita. Allah cikin ikonsa, wannan kwamiti ya tabbatar da cewa ba ni da wata alaƙa da shi wannan bawan Allah, illa mutanen da suka zo suka nemi alfarma a gurina a matsayina na kwamishina saboda kwandishin ɗin da kotu ta bayar, ni kuma na yanke hukunci ganin nauyinsu da nake yi na yi wannan beli, wanda kuskure na a nan ya kamata in sanarwa da mai girma gwamna, wanda shi ne ya sa ni akan wannan kujera da nake zaune a kanta ta kwamishina. Lallai na ka kuskure na rashin gaya masa kafin na yanke hukunci, wanda shi ne kuma laifin da wannan kwamiti ya tabbatar cewa na yi. Amma alhamdulillahi, abinda mutane suke ta wanda makiya suke ta rurutawa cewa ina da ma'amala da harkar miyagun kwayoyi ko kuma an bani wani kuɗi na cin hanci ko kuma wani lada. To Allah cikin ikonsa, bayan zazzafan bincike da hukumomin tsaro na farin kaya, DSS, police da su NDLA sun tabbatar da babu wani abu makamancin haka, wannan abu ya zama min izina, ya zama min lesson a rayuwa. Kuma ina jajanta al'ummar jihar Kano da rashin jin daɗi da suka yi, da duk masoya
da suka shiga cikin tashin hankali wanda ban ji daɗin hakan ba, kuma ina neman afuwar duk wani masoyi na da ya shiga cikin tashin hankali ta sanadiyar wannan ibtila'i. Kuma ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano a kowane lokaci, a kowace gaba, ina tare da wannan gwamnati gurin mara mata baya da yaƙi da take yi da kayan maye a jihar Kano. Na yi ba daɗi, na ji damuwa da na kasance na iya yin belin wannan mutumi ba tare da yin zurfaffen bincike ba, wanda a matsayina na ɗan majalisar zartarwa, duk da dai abin da na yi na beli bai saba dokar ƙasa Najeriya.